hanyoyi biyar da za ka fara ko za ki fara YouTube a cikin gida ba tare da kin je ko ina ba. Shin kina da buri ko kana da burin zama cikakken YouTuber amma kuma baka da kayan aiki masu tsada? To ka zo ga dama ta samu, zan yi maka bayani daga farko har zuwa ƙarshe insha Allah. Kar ka damu, wannan su ne hanyoyi biyar da zan gaya maka waɗanda za ka fara YouTube channel ɗinka a cikin gida ba tare da ka sha wahala ba. Na farko shine ka zabi abin da kake da ra'ayi wanda kake iya yi, wato niche ɗinka. Shin kai mai dinki ne ko kuma ke mai girki ce ko kana da labarai masu ban sha'awa? So ina baka shawara ka fara da abin da kake iya yi. Na biyu shine ka yi amfani da wayarka ta hannu. Kada ka jira har sai ka yi kyamara mai tsada. Wayarka za ta iya ɗaukar bidiyo mai kyau. Babban abin da kake bukata shine sauti da kuma haske mai inganci. Na uku, ka yi shiri na musamman ko ki yi shiri na musamman kamin ki fara ɗaukar bidiyon ki. Ka bi biro da takarda ka rubuta short point ko jadawalin abin da za ka faɗa. Wannan zai hana ka yanke cewa a lokacin da kake magana. Number 4, gyara bidiyonka da wayarka ta hannu. Za ka iya ka yi amfani da CapCut, InShot da VM. Wannan suna baka damar yanke sautuka, effect da kuma rubutu ba tare da kashi ba. Sannan ga sauƙin aiki gare su, musamman CapCut da InShot. Idan baka yi amfani da su ba, kai min subscribing, zan faɗa maka yadda za a yi amfani da su a bidiyo na gaba insha Allah. Number 5, ka fara yanzu, kada ka ce sai ka jira kayan aiki masu tsada. Wayar ka ma za ka iya yi, kaɗan zaɗi ƙaramin sound ko ka samu ƙuryar ɗaki ka zauna. Wannan ma zai inganta maka ayyukanka, musamman wurin fitar da sauti. Duk wanda ka ga ya nasara a YouTube ba sai da ya tanaji komai sannan ya fara ba. Amma sun fara ne daga ƙaramin abu kuma suka dage. Kuma kai ma za ka fara wannan yau daga cikin gidanka kuma za ka yi nasara insha Allah. Tambaya ta gare ka mai kallon wannan bidiyon, wani irin content ne kake da sha'awar farawa da shi? Please ka rubuta mana a comment section, mu kuma za mu baka shawara ta yadda ya kamata ake kai amfani da shi insha Allah. Please ku yi mana subscribing, ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora aikin mu za ku gani insha Allah. Mun gode, Allah ya biya.